Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a yau ne za mu kawo maka cikakken bidiyon inda aka yi ƙoƙarin juyin mulki a wannan ƙasa samu ta Najeriya. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaran da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a kwanakin baya saura iris a juyin mulki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, inda sojoji suka fito suka karyata labaran cewa ƙarya ne, ba su za su yi juyin mulki ba. Wani ɓangaren kuma na demokaradiyya suna ganin kwara a ƙaro tsaro game da wannan juyin mulki. To mai sauraro, me ra'ayinka game da wannan juyin mulki? A ra'ayinka a yi ko ka a yi? Domin wannan ƙasa ta Najeriya tana cikin wani hali a wannan lokaci. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka daure ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. To mai sauraro, mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Online Media TV, inda za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labarai kuma sahihun labarai a kowane irin lokaci. Na kowane irin labarai ne za mu riƙa kawo muku insha Allah. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. Muna jin ra'ayinka a comment section game da wannan juyin mulki da ake shirin yi a wannan ƙasa ta Najeriya. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Mun gode da ziyartar wannan tasha.